ka isa ka nuna mun wayo kai na wayo naka kai me nufin kai kafin wayo ci ka dudo tsaba ido na ma ka ce dan tsabacin wayo kudi nan da so ya na ma yadda mama ta ba dike dan na ya na kai wani wayo ne da kai na Allah can so ko kai Allah can kai wayo gunka kada Allah can kai kana da wani wayo to kai in wayan ka ne ma kai ne wayo to mayin nake ga maka mayin irin wannan wanda aka sowa ba mamata da dajiya so yana ni aka bai kudi dan tsabacin na ga yana ni yana mota da a siyo mar aka ban kudin da naji aka karbi kai da baka da wayan jiya na alkama fa na karba gonka ma fa na ga yanda kake mu wasu surutai da ka ga mu ni ne kuma kana da wayan kai da baka sa aboki ba wayan alkama baka da wayan malam kai yanzu kai ni wayo ne malam kai ina ka ga wayo kadalla dan ana wayo tsaba ido na ka ce wani ni ne ma na je na sai kifi na manta gon mai sayarwa na to da canjin gida wayo ne ma da kai kana ganin ka dogo baka da wayo mara fa'ani kai ni din ne ban da wayo ka ganni fa kai kama mara fa'ani assalamu alaikum guys okay mai din ka ne na sani ba wai akan mai ma ake mana dai an gari ya ce mu daga mahin kuma ya zo dai hau kai kakkare na mana hankali mana ya ka ce mu daga kuma da kan mai ɗinka kuma ya magan ka kai na ga kuna maganar wayo to ku je ku idan kun yi wayo sai ku dawo kai lalle ne a ci abinci da mu